Allahu abin bauta kyautata mani niyyata, ya abin bauta karfafa mani niyyata. Allah ya abin bauta karfafa mani niyyata. In an yi kira tilasa aje mutuwa mayakun mumini, ya yan uwa mu ya tanadi mutuwa tana kusa. Yaran mutu gaciya da kai, na su ya zanto go da kai, na durkusa zantsani da kai, manufa alƙiblar mu da kai, rayuwa mutuwa duka sai da kai, asimi a yau sayar da kai, kuma babu dubara sai da kai, bawan ka mai kankan da kai, ya zo shirin ba a washe kai. Dan ta Aminu fa an tafi, an riga ya bar zafa an kafan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi a jannatin na'im. Dan ta Aminu fa an tafi, an riga ya bar zafa za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi jannatin na'im. Dan ta Aminu fa an tafi, an riga ya bar zafa za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi jannatin na'im. Mai sarauta shi kadai, mai kaddarori shi kadai, ce kulhu wallahu kadai, Allah a hajji shi kadai, a kuluhiya shi kadai, a rububiyar ma shi kadai, a sama'uhu suna shi kadai, sunan kadarin nan babu dai. Yawanai tawassul ko da dai, zan fara zubo su da dai da dai, jin hakan kashi na bida da dai, ya rabu na kasa kasa da kai, da jikan na Aminu ubanmu ne, bawanka mai jin kanmu ne. Dan ta Aminu ba an tafi, an riga ya bar zaho za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi jannatun na'im. Allahu ar-Rahmanu ya sarki mujibu kula da mu, ya ar-Rahimu maliku ya Allah kudusu ka san da mu. Allah salamu ubangiji al-mu'minu ka tsarar da mu. Allah muhaiminu khaliki sarki azizu na tsare da mu. Mutuwa da ta zama sannadin haduwar da za ka kayo da mu, ta zamo kamar barci da tashi dan da za a kira mu. Dan ta Aminu ba an tafi, an riga ya bar zaho za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi jannatun na'im. Dan san Muhammadu shugaba, wanda bai ki kai saƙonka ba, dan mursalai da su kai gaba, sun yi bi ka ba su saɓe ka ba, dan asahabu na shugaba, mabiyansa ba da nifaka ba, dan alibaiti na shugaba, su Aliyu bai cire zara ba, dan masu kaunar mujtaba na hakikatan ba gaibu ba, ka ji ganna Aminu farin uwa, dan ta ai masa marhaba. Dan ta Aminu ba an tafi, an riga ya bar zaho za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama, ka saka shi jannatun na'im. Wayyo ni wayyo rayuwa, mutuwa ba mamanta ta ba. Kun dai ga mai kana babu shi, ya tafi bai dawo shi ba, daga ladima ɗan Hashimu, ya tafi bai dawo shi ba, wambai a masu ma ya tafi, har yanzu bai dawo shi ba. Na tunowa da limamin waje, Nasir ba a ji motsinsa ba, ga ɗan masani da kanan mu nan, har yanzu ban mu ji oshewa. Tuman Bashir Tofa Kano, a
an tafi ba a sume ta ba. Yau ina su malan kabara hallan zuban mujidirinsa ba. Yau Aminu Dogo an tafiya sai talifi zan katta ba. Allah ka kyauta zuwan mu mun saura ban mu guje ta ba. Dan ta Aminu ba an tafi an riga a bar zahu za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im. Dan ta Aminu ba an tafi an riga a bar zahu za a kwan. Allah ka ji kansa da rahama ka saka shi jannatun na'im. Allahu abin bauta kyautata mani niyata, ya abin bauta karfafa mani niyata. Allah ya abin bauta karfafa mani niyata. Allah